المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما سيدة النساء العالمين أرواحنا لها فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المقتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna mika ɗimbin godiya ga Allah madaukin sarki da ya tara mu a nan don saboda wannan muhimmiyar ibada na mai bikin manzo sallallahu alaihi wasallam da sai da Khadija. To wayannan bayan Allah sun yi ƙoƙari su malam Salahu sun naci sai da na zo dai da yake ban da isasshen lafiya ina ta fama da ciwon kafa yanzu dai sai a hankali. Kuma tun da na zo ake ta faɗi tashi ake ta guje-guje na gaya musu na ce nifa abincin da nake ci ba daga sama ake sauko da shi ba, ɗan kuskus ɗin na ma ya isa. To sun je suna ta wahala. To nan gaba in Allah ya nufe mu da rai da lafiya to ka ƙara irin wannan wahala insha Allah ya saka ma kowa da alheri. Da yake in za mu yi magana akan auren na Khadija da manzo sallallahu alaihi wasallam sai mun dan fara gabato da kaman maulidi ne. Kun gana watan maulidi ko? Za mu fara dan tabo wasu abubuwa dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam. An saki na faɗi cewa bismillahir rahmanir rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace ba mu aiko ka ba ya rasulullah face dan ka zama rahama ga talikai. Ya kai manzo ya zama rahama ga talikai ga baki daya. Duk abin da za ka yi magana, tsuntsaye ne, aljannu ne, mutane ne maza da mata, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare mu ga baki daya. Shi yasa za mu gan cewa a lokacin jahiliya ana kashe 'ya'ya mata, ana binne su da ransu. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya hana, sai ya nuna ita mace ma fure ce, ita mace abin karramawa ce, ita mace abin girmamawa ce, ita mace abin ƙauna ce, ita mace abin so ne, ita mace ita ce uwa, ita mace ita ce ya, ita mace ita ce mata. To in kuka ɗauki wayannan matsayin guda uku a matsayin ya mace, babu wani annabi da ya zo duniyan nan face mace ta haife shi banda annabi Adam. Mace ita ta haifi waliyai, mace ta haifi a imma gabaki daya. Saboda haka mace tana da babban matsayi. Shi yasa Allah madauki sarki ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam na Fadima alaiha salam, inda yake cewa inna atainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Lalle mun baka khairan kathira na Fatima kenan. Sannan Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Yace to lalle mun aiko ka zama mai shaida, kamar zama mai bishara, kamar ka zama mai gargadi, ka yi kira zuwa ga Allah, kuma ka zama fitila mai haskakawa. Shi za mu gan cewa dukkan annabawa babu manzo da ya zo
wanda al'umma za su ce a masha Allah maraba da zuwa. Bai taɓa yiwuwa ba a sunnan annabawa sai an tsangwame su, sai an samu wa'anda ba sa son su, sai an samu wa'anda suke sukansu, sai an samu masu cutar da su. Wannan sunna ne kuma sunnan mujaddadai ne. Shi yasa a koda yaushe mabiya manzanni, mabiya annaba